zan wuce Dubai iya ne. Yawa baby. Allah ya sanar wahala kai sai ka in kare biyo layin nan sai na fede mu hanji kai baka san in kana biyo layin nan ba wanda ya tada in ba mu ba ko baka kare biyo layin na cinye wai ka turo duk wanda zaka turo wa kai Kutumar uba. kai me faru Kai a garin nan kai a area nan gaba ɗaya kai har ka isa ka zo kai sarrafa ciwai a hannun yaro kai da ganin wayar na san kwata ta kai dai baka da zubin siyar ta wallahi kai wala ga yawa ya san sai ka kawo ta wallahi sai ka kawo ta kariya ne kar da karamin shege get out sama karamin dan laba kai ka zo area mu ka ce za kai sata ƙarya kake wallahi sai dai dawa a hada dawa wallahi amma baka saka shigo area mu ka ce za kai sata ba ni wannan wayar dan gora uba to wai kutuma uba kai ba ƙarya wallahi ya gane ake la ilaha illallah qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la haula wala quwwata sata ne rana ba la haula fi sha'anillahi qala rasulullahi la ilaha illallah ya qadara la ilaha illallah shikenan sata wa rana ba